sama azzalimai kasa azzalimai shikenan sai rayuwa ta kyau. la yasluhu an-nasu fawda la sarata lahum wa la sarata idza juhaluhum sadu. babu yanda za a yi mutane su ingantu haka kawai suna tarwatse ba su da shugabanci, babu ko ingantaccen shugabanci idan jahilai suka yi kane akan karagar shugabanci. dole sai waɗanda suke sun san wani abu na addini. A $30,000 car. The road and distance are the same, and we get to the same destination. Whether we drink a bottle of $300 or $10 wine, the hangover is the same. Whether the house we live in is 300 or 3,000 square feet, loneliness is the same. You will realize, your true inner happiness does not come from the material things of this world. Allah ba ku haƙuri, a dai ci gaba da haƙuri, muna ta ba ku haƙuri, a yi haƙuri, to ya haƙuri, Allah ba ku haƙuri.